أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد assalamu alaikum wa rahmatullah. yan uwa, wannan sirri ana yin sa domin tabbatar da wani abu ne kake so ya tabbata, ya ki ya tabbatu, kuma kana so lallai kai dai Allah ya tabbatar maka da wannan lamarin, to wannan sirri shi za ka yi shi. A'a, wani alkawari ne aka yi maka akan wani kuɗaɗe ko za a baka, ko wani mukami ne za a baka, ko ma wani abu ne dai za a baka. A'a, alƙawari wata budurwa ta yi maka akan cewa, ko wata mata akan cewa za ta aure ka, ko kuma a'a namiji ne ya miki alƙawarin zai aure ki, kika ga yana tangal yana walawala, ko kuma wani dai lamari ko ma menene dai da kaga cewa abin nan ya hargitse yana nema ya zamanto abin nan ba zai yi ba, kaga ya hargitse yana neman ya ƙiwa, ka bibiya amma ina abin nan ya ƙi tabbatuwa, kake so Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar maka da wannan lamari, to wannan sirri shi za ka yi. Idan ma ba za ka iya ba, ka sa a yi maka. Idan ba za ka iya ba, sai ka sa a yi maka, amma da sharaɗinsa ba yi za ka dinga yi a tsitsinke ba. Ba yi za ka yi abin da nake nufi a tsitsinke, kana tafiya kana surutu kana yi, kana cikin jama'a kana yi, a'a, zama za ka yi a natse. Ka yi abin da ka yi na adadi, a'a 1000 kai 100 kai sai ka ajiye. Dan ka ƙara samun dama ka zo ka sake zaman ka kai alwalarka, ka zauna ka dubi gabas, sai kuma ka ɗora abin da ka samu shi ma ka ajiye. A haka ka dinga tarawa, ka tara har ka cika wannan adadin. Idan ka cika wannan adadin, sai ka yi sadaka, sai ka samu mabukaci ka bashi sadaka. Idan abinci ne, to in kuɗi za ka bayar, to amma abin da aka fi so, an fi son ka bawa mayunwaci abinci ya ci, wanda yake cikin yunwa kamar almajiri, ka tabbatar da cewa yunwa yake ji, ka sai abincin ko ka dafa abinci ka bashi ka ce ya ci. Yawwa, idan kuma kana da dabara, kullum zai zama cewa kana badawa duk ranar da kai aikin, sai kuma ka bada sadakar abinci ga mayunwaci kafin ka idar da, insha Allah wannan abu zai tabbata, ko bayan ka'idar ba tare da wani tsayi lokaci ba, insha Allah za a samu ijaba. Wannan abu da ake so ya tabbata zai tabbata. Menene wannan abin da ake karanta? Shine wannan inna Allah balighu amra ya Allah, inna Allah balighu amra ya Allah, inna Allah balighu amra ya Allah. Shi zaka karanta 10398, 10398. inna allaha balighu amra ya Allah, kafa 13398. amma kada a yi gaggawa, a tsaya a dinga karanta addu'a ba tare da sauri ba, komai ya dinga fitowa a ciki. Shi ma wannan yana ƙara kawo ijaba. Sannan cin halak yana daga cikin manya-manyan sharaɗan ijaba. Sannan yi da gaske, ba wai bara mu jarraba ba, yi da gaske kawai kana ganin Allah kake gayawa, kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki ya isa ya biya maka bukatarka, to an gama. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.